Kotu ta bayar da belin Alhassan Doguwa a kan kuɗi naira miliyan 500, ta kuma gindaya wasu sharuɗa da dole sai ya cika su kafin a ba da belinsa. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar kararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun daura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannan a hankali a kuma gyara zama tsabdan jin cikakken rahoton da muke dauke da shi. Babban kotun tarayya da ke jihar Kano ta bayar da belin shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai Alhassan Ado Doguwa a kan naira miliyan 500. A makon jiya ne dai kotun majistare da ke zamanta a unguwar No Man's Land ta jihar Kano ta tura Alhassan Doguwa gidan wakafi. A yayin zaman kotun na ranar Litinin, lauyan wanda ake zargi Nuraini Jimo San ya gabatar da buƙatar bayar da belin wanda yake karewa a gaban mai shari'a Muhammad Nasir Yunusa, bisa hujjar cewa doka ta bashi wannan 'yanci da kuma cewa kotun majistare ɗin ba ta da hurumin tsare shi. Lauya Jimo ya gabatar da hujjar cewa tunda wanda ake tuhumar laifukansa sun danganci kisan kai da mallakar makami ba bisa ka'ida ba, dokokin shari'a ba su baiwa kotun majistare ikon bayar da ajiyar wanda ake tuhumar a gidan kaso ba. Bayan sauraron wannan dalilai ne mai shari'a Yunusa ya bayar da belin wanda ake tuhuma a bisa sharaɗin zai gabatar da mutum biyu da za su tsaya masa, kuma dole ɗaya daga cikinsu ya kasance basarake mai daraja ta ɗaya, yayin da ɗayan zai kasance babban sakatare a ma'aikatar gwamnatin tarayya ko na jiha. Hakanan kuma alƙalin ya umarci wanda ake zargin da ya kawo kotu dukkan takardunsa na neman izinin tafiye-tafiye waɗanda an yi masa rangwamen bashi dama a kansu idan buƙatar hakan ta taso. A ƙarshe dai kotun ta yi wa Doguwa kashedin tsame hannunsa daga shiga mazaɓarsa yayin duk wata harƙalla da ta shafi zaben gwamna da na 'yan majalisar jiha da za a gudanar a ƙarshen wannan makon. Doguwa mai wakiltar ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada ya gurfana gaban kuliya ne bisa zargin wasu laifuka masu alaƙa da haɗin baki wajen aikata kisan kai da raunata mutane da dama. Sannan kuma ana zargin Doguwa da hannu a kunna wuta a ofishin jam'iyyar hamayya ta NNPP, wadda ta yi sanadiyar kona wasu mutane da ke cikin ofishin. A yayin zaman kotun na ranar Larabar da ta gabata, wanda ake zargin ya musanta tuhume-tuhumen da suka saba wa sassa na 114 da kuma 221 da kuma 247 na kundin Penal Code. Sai dai kuma alkalin kotun mai shari'a Ibrahim Mansur Yola, wanda ya bayar da umarnin ajiye wanda ake zargin a gidan gyaran hali, ya kuma dage sauraron karan zuwa ranar 7 ga watan Maris. Haka zalika, a wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar ta fitar talatin makon jiya, ta ce kwamishinan 'yan sandan jihar da ke lura da al'amuran zaɓe na shekarar 2023 wato CP Muhammad Yakubu ne ya bayar da umarnin gurfanar da bincike kan zarge-zargen. Sanarwar ta ce ana zargin ɗan majalisar na da hannu a kisan wasu mutane 3 tare da raunata wasu mutum 8 a ƙaramar hukumar Doguwa ranar 26 ga watan Fabrairu a lokacin da aka karɓe tare da tattara sakamakon zaben ɗan majalisar. An dai yi ta yada hotuna da bidiyoyin wasu mutane da ake zargin an harba da bindigogi a shafukan sada zumunta. Tun daga nan kuma rundunar 'yan sandan ta gayyaci ɗan majalisar domin gudanar da bincike kan batun. Sanarwar ta ce bayan da ɗan majalisar yake amsa gayyatar ne rundunar 'yan sandan jihar ta kama shi a filin jirgin saman Malam Aminu Kano da ke jihar Kano. Ƙarshen rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraro za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da gwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sahihan labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma
muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe. Mun gode, bisalam.